A yau za mu san menene affiliate marketing, yaya za mu fara affiliate marketing, kuma yaya ake samun kuɗi a affiliate marketing. Wannan shi ne abin da za mu tattauna a yau, wanda yau shi ne kusan ruhin wannan course ɗin. Domin a yau za mu san menene affiliate marketing, ya ake yin affiliate marketing, ya kuma affiliate marketing yake, ya kuma ake samun kuɗi a affiliate marketing. Don haka akwai buƙatar ka mai da hankali, ka tara nutsuwa wajen fahimtar wannan darasi da za mu yi shi a wannan rana mai albarka. Idan aka ce affiliate marketing duka gaba ɗaya, menene shi affiliate marketing ɗin? Affiliate marketing ba komai ba ce face hanya ce ta samun kuɗi online ta hanyar tallata kayan wani ko service. Idan ya saya ta hanyar link ɗinka, kai kuma za ka samu commission, rabo na kuɗi. Wannan shi ne affiliate marketing. Hanya ce ta tallata kayan wani domin a baka abin da ake kira shi ne affiliate marketing. Affiliate marketing a dunƙule, ka tallata kayan wani domin ka samu commission, ɗan lada, kamar dillanci. Ka tallata kayan wani ka samu lada, shi ne affiliate marketing. A taƙaice a Hausa ake kira dillanci. Saboda dillali ba kayansa zai siyar ba, dillali kamar kana da fili kana so ka siyar, kana da mai siyarwa. Mai fili yana so ya siyar, kai kuma kana da mai siya a hannu, sai ya zama sai ka shiga tsakanin mai siya da mai siyarwa. In aka saida wannan filin sai a baka ɗan lada na saida wannan filin, shi ne affiliate marketing. Don haka kana taimakawa wajen siyarwa ne, kuma ana biyan ka idan an siya. Wannan shi ne affiliate marketing. Kasuwanci idan muka lura gaba ɗaya, shi kasuwanci abu guda biyu, ko in ce abu guda uku shi ne kasuwanci. Na farko za a samu product. Gaba ɗaya ma kuɗi ana samun sa ne ta hanyoyi guda biyu, product and service. Product kamar atamfofi, jaka, shaddoji, riguna, motoci, makilin, duka ire-iren waɗannan product, sunansu product. In muka ɗauki kamar digital courses, mentorship, ire-iren wannan duka sunansu product. Service shi kuma yin wani abu na taimakon wani. Kana samun kuɗi idan ka ce kai service, kai wani abu na taimakon wani, kamar kai masa editing ɗin bidiyo, ka ɗan yi masa flyer, ka ɗan masa graphics, kai masa poster, ko aka yi ɗan shara ko ire-iren makamancin abu, service wani abu na taimakon wani. Sannan product ko kuma ka saida wani abu, ko ma menene. Product ɗin nan shi kuma hanya biyu ce ta samun kuɗi da product. Ko ya zama kai ka ƙirƙiri waɗannan product ɗin, ko kuma ya zama na wasu kake tallatawa. Yanzu mu kalli kamar ashana, makilin, atamfofi, shaddodi, ai ba mu muka ƙirƙire su ba. Wanda suke sayar da irin waɗannan kayan suna taimakawa waɗanda suka ƙirƙira gurin sayar da kayayyakinsu. Don haka suna promoting ɗin kayan wasu ne, domin ɗan su ma su ɗan samu ‘yar ribar da za su samu. Wannan gaba ɗaya shi ne kasuwanci. Ko dai ya zama kai service, ko ka saida product, ko kuma ka taimaki mai product ya saida product ka samu kuɗi. Duka kasuwar singa, ana taimakon masu product ne a siyar musu da product a samu kuɗi. Amma mafi yawa ba product ɗin suke saidawa ba, product ɗin wasu ne suke saida shi as a wholesaler, retailer, mai siya ɗaiɗai, mai siya sari, ko kuma affiliate. Don haka affiliate ba get rich quick program ba ne, saboda kasuwanci ne. Kuma yanda kasuwanci yake a zahiri, in aka je singa kowa zai fito da kayansa ya karkasa, shi ma haka affiliate marketing yake. Yanda za ka taimaki mai physical product ya saida kayansa domin ɗan ka samu ɗan ribar da za ka samu, haka affiliate marketing yake. Sai dai affiliate marketing ya ma fi physical marketing, wanda in ka ɗan taimaki misali mai physical product ya saida kayansa, atamfa misali ka siyar, zai zama based on abin da kamfani ya yi atamfar, da based on abin da ka samu, ribar ba wata mai yawa ba ce. Amma affiliate marketing za ka iya samun ribar kaso 70.
kaga kasuwanci ne mai riba sosai. Amma kuma ba get rich quick program bane, saboda market ne da sai ka yi aiki, kuma yau da gobe sai ka jajirce iya ƙoƙarinka iya samunka. Don haka ba investment bane, ba kasuwanci bane za ka ce ka sa dubu kaza kana expecting ka cire dubu kaza, ko zuwa wata ya zama dubu kaza, ko ka zuba hannun jari, ba hannun jari bane. Kuma ba MLM program bane, kamar irin su wanda ake su Labo da ko wannan, waɗanda in ka kawo wasu za ka dinga samun commission da kawo wasu da kake yi, ba irin waɗannan program ɗin bane. Sannan ba Ponzi ko scam bane, ba damfara bace, ba Ponzi scheme bane, ba irin platform ɗin bane nan da za ka sa kuɗi bayan 'yan satuttuka mutane sun yi relying da waɗannan platform ɗin sai su gudu. Affiliate marketing ba haka bane, ba sa guduwa. Ba invite people system bane. Affiliate marketing kasuwanci ne na gaskiya da ake yin sa ta hanya ta gaskiya. Wannan shine affiliate marketing. Sannan affiliate marketing yana da ɓangarori guda huɗu. Akwai vendor. Vendor, in aka ce vendor shine mai kaya. Sannan kuma akwai affiliate, shi kuma shine mai tallata kaya, kai da za ka yi promoting course ɗin, ko kai za ka yi promoting kayan, sunanka affiliate. Sannan kuma akwai customer, mai siya. Sannan kuma akwai affiliate platform, shine network inda ya haɗa tsakanin mai kaya da mai siya da mai siyarwa. Shi ake kira affiliate platform, guraren da mai kaya da mai siyarwa za su haɗu, shine tsakani. Don haka affiliate marketing yana da vendor mai kaya, daga nan sai a haɗu a platform, sai kai affiliate da za ka yi promoting kayan, sai customer ya purchasing. In customer ya purchasing ya siya wannan kayan, kai da kake affiliate za ka samu commission ko lada na saida wannan kayan da kai. Affiliate marketing, bara mu ɗan dawo wani misali wanda zai mana bayanin affiliate marketing cikin sauƙi. Affiliate marketing idan muka ɗauki kamar tasha, vendor mai kaya shine mai mota, customer su ne fasinjoji da suke zuwa su hau mota. Akwai wanda kuma ake samu ɗan union affiliate, wanda kana zuwa zai taro ka, sannan ya samo ma mota. Wannan shi ake kira affiliate. Ya haɗa tsakanin fasinja da mai mota, ya zama ɗan tsakiya tsakanin fasinja da mai mota. Wannan shine affiliate. Don haka ɗan union ba shi da mota, ba shi da fasinja, amma shi ne tsakani, ya haɗa fasinja da mai mota. Daga nan kuma sai a fara tafiya. Don haka ka ga a nan ɓangarori guda huɗu sun amfana. Mai mota ya samu sauƙi, kuma ya samu fasinjoji. Don haka hanya ce da mai mota zai dinga samun kuɗi, saboda ya samu sauƙi, ya samu fasinjoji, an cika masa motarsa da wuri. Sannan shi kuma customer ya ji daɗi, saboda bai daɗe ba, bai bi layi ba, bai ɓata lokaci ba, ya samu abin da yake buƙata. Affiliate kai kuma ɗan union, kai ma ka ɗan samu commission, ka samu ɗan biyan buƙata. Za a je gida a yi cefane. Sannan affiliate platform ɗin, tashar, su ma sun samu nasu commission ɗin. Don haka duka ɓangarori guda huɗun suna amfanuwa a affiliate marketing. Kuma sai dai affiliate marketing ba kamar misalin wannan na ɗan tasha bane, domin ɗan tasha wani zubin ɗan commission da suke ba shi kaɗan ne. Affiliate marketing tana ba da commission daga 30% zuwa har 70%. A ce kai promoting course ɗin misali 10,000, za ka iya samun 7,000 a cikin wannan 10,000. Ka ga ba affiliate marketing kasuwanci ne mai daraja sosai, saboda yana da commission mai ƙarfi. Kamar wannan course na Hausa Affiliate Success Formula, idan kai promoting ɗinsa naira 20,000 ne. Amma idan kai promoting ɗinsa za ka samu 60% commission. 60% commission, kaso 60. Bara mu yi lissafi, mu ga 20,000 sau 0.6. Ma'ana idan kai promoting ɗin wannan course za ka samu naira 12,000. Naira 12,000. Kaga idan misali za ka iya yin sale guda 10 a rana, kaga za ka iya samun naira 120,000. A misali ma za ka yi sale 10 a sati, kaga za ka samu 120,000. Idan duk sati za ka yi sale 10, kaga a wata in muka lissafa 120,000, wata za ka yi duk sati. In muka lissafa ta sau 4, kaga a wata za ka making 480,000. Kaga idan aikin ka kawai kai promoting, kai sale 10 a sati, kaga a wata za ka samu 480,000. Kuma wannan is very realistic, abu ne wanda is very common. In dai ka bi
kuma ka aiwatar da hanyoyin da zan koya mana a wannan course ɗin, za ka samu sama da haka a wata. Wannan shi ne a taƙaice. In dai ka bi hanyoyin da zan koya mana za ka samu sama da haka a wata. Affiliate marketing course ne da ake samun alheri sosai, kuma mutane sun samu alheri sosai da sosai da affiliate marketing, kuma kai ma za ka samu alheri sosai da affiliate marketing. Shi ya sa na fara mana bayani game da abin da ake kira mindset, gyaran tunani. Dole sai ka gyara tunaninka, ka yarda cewa wannan kasuwanci ne, ka yarda cewa za ka iya, sannan za ka yi nasara a affiliate marketing. Idan baka yarda cewa za ka iya samun wannan kuɗaɗen, da gaske ana samun wannan kuɗaɗen, da gaske ni ma zan iya samun waɗannan kuɗaɗen, idan baka yi wannan imanin ba, ba ka samu komai ba. In kana da imanin scarcity ko abundance, in kana da imanin abundant mindset cewa babu kuɗi a gari ko ire-iren kai a haka aka yi ka, kai ba za ka iya ba, ka gwada bai ba, ni ire-iren wannan ni ban da sa'a, ba ka iya ni ba, amma ka yarda cewa Allah ya yi ka domin kai nasara, za ka iya, kana da ƙoƙari, kana da jajircewa, ka sa positive mindset a zuciyarka, za ka yi winning a wannan affiliate marketing ɗin. Shi yasa muka fara yin abin da yake da alaƙa da mindset, domin ka fara sanin da wani irin mindset ya kamata ka fuskanci wannan kasuwancin na affiliate marketing. Sannan akwai abubuwa ɓangarorin guda huɗu, kaga market kasuwa, vendor shi ne mai kaya, affiliate da kuma customer. A nan kai affiliate za ka yi promoting kayan, customer mai sai da kayan. Kuma yanzu kaga misali ni vendor ne, ina da kwasa-kwasai da za ka iya promoting. Idan kai promoting za ka samu 60% ko 50% commission a dukkan course ɗin. Idan kai promoting course na da 10,000 za ka samu 5,000 ko 7,000. Idan kai ko in ce 5,000 ko 6,000, idan kuma kai promoting course ɗina na kowane course ɗina na in kai promoting za ka samu ko dai 50% ko 60% commission. Idan kai promoting wannan course ɗin za ka samu 60% commission, naira 12,000. Ina ne affiliate network, inda mahaɗa da ake haɗa mai siya da mai siyarwa. Waɗannan affiliate network ɗin ko platform ɗin nan da suke zama tsakanin mai siya da mai siyarwa da mai kaya, su ne seller. A seller affiliate network ne da yake haɗa mai siya da mai siyarwa. Sannan akwai expertnia, ita ma tana daga cikin affiliate network. Akwai SellRocket, akwai Balpos da sauransu da yawa. Kuma a seller akwai courses da yawa wanda suke na Hausa, za ka iya promoting. A SellRocket, a Balpos, SellRocket kuma za ka samu courses na Hausa, za ka iya promoting. Duk da wannan expertnia ita ma tana da faɗi, akwai courses masu yawa za ka iya promoting. A seller ita kuma ta fi kowace ma faɗi da kuma yawan kwasa-kwasai da za ka iya promoting a cikinta. Yadda yake yin aiki shi affiliate marketing, ka shiga affiliate program su ne kamar seller ko expertnia ko SellRocket ko Balpos da muka bayani. Za su baka affiliate link, za su baka link a wannan as an affiliate. Akwai link da za su yi ma generating, wannan shi ne link ɗinka. Ka raba link ɗin a WhatsApp, Facebook, TikTok, website, email da sauransu. Duk wanda zai siya daga gare ka za ka ba shi wannan link ɗin. Yana clicking zai kai shi inda zai biya kuɗi. Yana biyan kuɗin za ka samu wannan commission ɗin naka. Da haka in za ka yi promoting wannan course ɗin, idan ka buɗe account misali a seller, kwasa-kwasai na suna seller. In ka buɗe account a seller, a cikin sai ka shiga under affiliate programs, affiliate store, sai ka zaɓi Hausa Affiliate Success Formula, za ka ga course ɗin a ciki. Sannan kai clicking ɗinsa, za ka ga affiliate link, sai ka kwafi wannan link ɗin. Sannan in mutum ya ce ma yana buƙatar course ɗin, sai ka ba shi wannan link ɗin. Zan nuna mana daki-daki yanda za mu kwafi link ɗin, yanda za mu buɗe seller, yanda za mu ba wa mutum wannan link ɗin. In ka ba mutum wannan link ɗin, da zarar ya yi payment, za ka samu commission ɗinka. Abubuwan da ake iya tallatawa, za ka yi tallata online courses. Ina da courses da yawa za ka iya tallatawa. Kuma a platform ɗin akwai courses da yawa da za ka iya tallatawa.
Kaga ina da course akan video editing, ina da next gen for content creators, course ne na video editing. Sannan ina da AI Magic Creator course ne na video editing. Sannan ina da Ultimate Smartphone Video Mastery ko kuma Ultimate Creative Video Mastery, course ne na video editing da aka iya promoting duka. Ina da course na graphic design, All Design Shortcut Academy, course ne na graphic design da aka iya promoting. Ina da courses na AI wanda suke koyon da aka amfani da AI. Ina da Power of Gemini Master Class PGMC, za ka iya promoting ɗinsa. Ina da AI Magic Creator course, za ka iya promoting ɗinsa. Ina da WhatsApp Monthly Millions Blueprint, course da zai koya maka yadda za ka amfani da WhatsApp ka dinga samun kuɗi on demand sanda kake buƙata. Course ne mai muhimmanci, za ka iya promoting ɗinsa. Ina da Facebook Add to Millions, course ne shi ma za ka iya promoting ɗinsa, da wasu kusa-kusai da yawa wanda in ka shiga Seller Store ɗina za ka gan su. Akwai software ana iya promoting ɗinta. Apps duk sun abu ɗaya ne. Za ka iya promoting ɗin kayan kasuwanci physical product. Duk da a Facebook ma yanzu akwai marketplace, za ka iya ɗora physical product ɗinka kuma a sami har ka siyar, kuma a yi delivery na wannan kayan ko ina a duniya. A Facebook akwai wannan damar yanzu. Za ka iya sai da kayan digital product, atamfofi, shaddodi, kwamfutoci, wayoyi a Facebook a marketplace, wanda idan muka zo Facebook marketing zai nuna mana yadda za mu yi waɗannan marketing ɗin a Facebook. Sannan akwai membership ko subscription, shi ma za ka iya, abubuwa ne wanda za ka iya tallatawa ka samu commission. Baya ga wannan, akwai fa'idodin affiliate marketing. Kana tallata kayan wasu ne ba naka ba. Wannan shi ne daga fa'ida na affiliate marketing. Yanzu idan aka ce misali ka zauna ka creating course, abu ne wanda zai iya ɗaukar shekara ko shekaru, kuma abu ne da yake buƙatar skill da yawa, yake buƙatar lokaci, yake buƙatar jajircewa, yake buƙatar haƙuri, kuma abu ne wanda yake buƙatar su yi a hankali, sannu yau da gobe. Don haka abu ne wanda yake buƙatar dukkan creating course yana buƙatar jajircewa. Amma shi kuma wannan duk wahalar da ake gurin creating course baka san ta ba naka ba ne. Za ka tallata ka samu kuɗinka cikin sauƙi. Kaga an hutar da kai. Kamar yadda in ka ɗauki kamar kasuwanci na zahiri, ai ba mai sai da atamfa ba shi yake atamfa ba, bai san ya ake ba. In aka ce sai ya zauna ya yi atamfar da kansa, da yawa wasu ba su samu hanyar cin abinci ba, amma wasu za su siyar wa masu sara da yawa, su ƙara ribar su siyar wa wanda suke da shaguna, masu shaguna su ƙara ribar su siyo da mutanen gari, kowa ya samu alheri a ciki wannan can ɗin. Na haka ba buƙatar sai ka ƙirƙiri product, za ka iya promoting ɗin product ɗin wani. Na haka ba investment ba ne, ba abu ne wanda za a ce ka zuba hannun jari ba, abu ne wanda ba ko sisi za ka fara shi, kawai kai promoting ɗin kayan wani ka samu commission. Zan nuna mana yadda waɗannan platform ɗin suke aiki. Idan ba a saya ba, ba ka rasa komai ba face lokacinka, kuma idan an siya ka samu kuɗi, kuma wannan kuɗin duk kuɗin da ka samu riba ne. Ba ka da wahalar delivery, saboda ba ka ɗauki kaya ka kai ba, mai kaya shi zai ba mutum abin da ya siya, kai dai kawai kai ka samu commission na kuɗinka. Ba ka da customer service, duk wahala ba zai dinga daga bayan an siya ba za a tambaye ka me kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. Shi mai course shi zai dinga amsa waɗannan tambayoyin. Sannan kuma abu na huɗu, ana iya farawa da wayar hannu kawai. Iya da wayarka kawai za ka iya farawa, ba ka buƙatar kwamfuta, ba ka buƙatar wata waya mai tsada, duk ƙanƙantar wayarka za ka iya farawa da ita. In dai Chrome za ta yi a wayarka, za ka iya fara affiliate marketing da wannan wayar. In dai za ka buɗe Chrome a wayar, za ka yi. In dai wayarka za ta yi WhatsApp, za ta yi affiliate marketing. Na haka ba ka da wahalar delivery. Abu na biyar kenan, ba kai ne mai kaiwa ba. Shi mai vendor wanda ya ƙirƙiri course, shi zai ba mutum course ɗin da ya siya. Ba ka da customer service, kana samun commission mai tsoka 30% zuwa 70%. Kana iya aiki daga gida, ba sai ka buɗe office ba. Babu iyaka na kuɗi, iya ƙoƙarin ka iya samun ka. Skill ne na har abada, za ku abubuwa da yawa a cikin sa su iya baka kuɗi. Kaga a ciki za ka koyi graphic design,
shi ma zai iya baka kuɗi, shi ma kasuwanci ne mai zaman kansa. Za ka koyi AI design, shi ma zai dinga baka kuɗi. Za ka koyi video editing, shi ma abu ne wanda za ka iya yi ka samu kuɗi. Sannan za ka koyi Facebook marketing, shi ma abu ne da za ka iya samun kuɗi. Za ka koyi Facebook art, shi ma zai dinga baka kuɗi, saboda za ka dinga samun kwastomomi. Da yawa akwai waɗanda sun iya kasuwanci, wasu sun iya flyer, wasu sun iya logo, wasu sun iya abubuwa da yawa, amma me ba su iya Facebook art ba, don haka ba su san yadda za su samu kwastomomi online ba. Don haka za ka iya Facebook art, don haka za ka iya offer creation, za ka creating offer, lead generation yadda za ka samu mutane, conversion yadda za ka converting ɗin waɗannan mutanen da ka samu su sai product ɗinka, yadda za ka yi follow up, yadda za ka yi kasuwanci a WhatsApp. Za ka koyi abubuwa da yawa waɗanda dukkansu ɓangarori waɗanda za su taimake ka ta kowane ɓangare a rayuwarka. Don haka shi wannan course ɗin na HAS formula, Hausa Affiliate Success Formula, course ne da zai taimake ka ta kowane ɓangare na rayuwarka, domin course ne da zai koya ma abubuwa masu tarin yawa da za su taimake ka ta ko'ina a rayuwarka. Don haka wannan course shine mafi dacewa course da za ka yi promoting a 2026 ka samu kuɗi. Yana da commission mai tsoka, kuma an tsara shi tsarin da duk wanda ya bi shi, course ɗin sai ya taimake shi ta kowane ɓangare a rayuwarsa. Don haka wannan course ba course ne da za ka yi wasa da shi ba. Wa zai iya yin affiliate marketing? In kai ɗalibi ne, za ka iya promoting wannan course ɗin. Ma'aikaci zai iya promoting wannan course ɗin. Ko nawa ne salarin ka, ko ya, in dai kai promoting wannan course ɗin, kuma ka jajirce ka tsaya ka yi course ɗinka yadda ya kamata, wataƙila ma ka ce ka ajiye aikinka. Don haka 'yan kasuwa za su iya promoting wannan course ɗin. Duk mai wayar hannu zai iya promoting wannan course ɗin. Uwar gida ce ke a gida, za ki iya promoting wannan course ɗin. Kina so ki koyi abin da za ki taimaki mijinki, za ki iya promoting wannan course ɗin. Don haka wa zai iya yin affiliate marketing? Duk ɗalibi, ma'aikaci, 'yan kasuwa, mai wayar hannu, duka za su iya affiliate marketing. Course ne na kowa da kowa. Don haka amfanin affiliate marketing, vendor yana samun affiliate da za su tallata kayansu. Haka yana siyarwa da sauri ba tare da ƙara ma'aikata ba. Kai wanda kake vendor mai course, ka samu an yi ma promoting, an sayar ma da course, ka samu sale cikin sauƙi. Kai wanda kai promoting, kai ma ka samu commission mai tsoka. Kai promoting course ɗin 20,000, ka samu 12,000. Kaga ai ka samu commission mai tsoka. Wanda kai wa promoting ya sami ilimi, ya samu abin da yake buƙata, ya samu shi ma hanyar da zai kawo masa kuɗi. Kaga dukkan ku kun amfana a wannan kasuwancin. Kuma saboda kai as an affiliate marketer, abin da za ka sa a ranka, kai mai magance matsalolin mutane ne. Kuma duk kowace irin matsala mutum yake fama da ita, akwai course da zai magance wannan matsalar tasa. Kamfani yana buƙatar masu yi masa logo, ko a flyer, ko a wannan. Wani yana so ya koya domin ya ga ya yi shi a matsayin sana'a da zai dinga samun kuɗi. Sai ka ba shi course ɗin da zai koya, ka taimake shi, ya ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, mai course ya ji daɗi, kowa a cikin wannan kasuwancin ya ji daɗi, ya samu abin da yake buƙata. Don haka wannan yana daga amfanin affiliate marketing. Nan wasu testimonial ne da za su tabbatar mana da cewa affiliate marketing lallai kasuwanci ne da kowa idan ya yi yana da riba, kuma ana samu. Wannan congratulations Aisha Ahmad, you have received a payment of 81,000. Na gode, sai Allah ya saka da alkhairi, ya kyautata ƙarshen ka, ya kawo mace ta gari, ya ji kan mahaifanka da duk wata ina jiran a bani 18K, amma wallahi ba ruwana da salari. Wannan mace ce take promoting course na affiliate marketing a Sell Rocket. A sati ta cire naira 81,000. A wata albashinta naira 18,000. Kaga yanzu imagine kawai affiliate marketing ya zama mata kasuwancin da zai dinga bata ninkin abin da take samu a wata. Yanzu har ya zama tana dogaro da shi ta bar albashinta. Ga wannan ya yi making 234,000 a sati. Ya ce ni ɗan bautar ƙasa ne, wato NYSC kwafa. Ina making 7 months
alawina a cikin sati ɗaya. Tunda ya making 234, abin da ake bashi a NYSC 33. Kaga in ka buga sau uku zai zama 231, wanda a cikin sati ɗaya ya making wannan kuɗin. Sannan wannan ya ce alhamdulillah my weekly payment receipt, thank you every 1 year. Sannan ga shi ma wannan alhamdulillah I made a sale just enough to send sub away. Ga wannan shi ma ya yi making 141 a sati. Wannan Abdulkarim Isiyaku ya yi making 450 just in a week. Na haka affiliate marketing kasuwanci ne da ake samu sosai a cikinsa. Ga wannan Muhammad Buhari Mahmud ya yi making 450. Ga wannan Ibrahim Yunusa ya yi making 81. Ga wannan ya yi making 80,900. Ga wannan ya yi making 295 in just a week. Wannan ya yi making 125 in just a week. Da me suka making wannan kuɗin? Promoting ɗin kayan wasu. Shi kasuwanci gaba ɗaya akwai abubuwa guda biyu da suke involving a kasuwanci. Duk kasuwanci dole ana yin sa ne ta hanyar sayar da wani abu. Idan ka san yadda zaka siyar da abun nan naka ga mutane da yawa a lokaci ƙanƙani, zaka iya samun kuɗi mai yawa. Yanzu affiliate marketing ana promoting kamar course ne. Course ɗin nan is a digital, ba ɗaukar sa ake ba, tura wa mutum ake. Zaka iya siyar da guda 20 a lokaci guda, kuma kowanne yayi receiving. Kaga course ne zaka iya samun kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci. Kaga idan ka dage, course ne wanda zai iya canja rayuwarka gaba ɗaya. Kaga yanzu idan misali kai promoting wannan course ɗin na Hausa Affiliate Success Formula, kai promoting ɗinsa aka samu sale 20 misali a sati. Kaga ka tashi da 240, imagine. Kaga yanzu in ka buga wannan, in duk sati zaka yi promoting guda 20. Kaga a wata zaka iya samun 960. Kaga cikin sauƙi by promoting wannan course ɗin ka zama millionaire. Dan haka wannan course ne da zaka iya promoting cikin sauƙi kuma ka samu commission mai kyau, kuma rayuwarka ta canja, matsalolinka da buƙatunka na kuɗi su warware insha Allahu. Sannan wannan da muke yi a YouTube free class ne. Akwai advanced course inda zaka koyi komai da komai cikin sauƙi da sauri, wanda wannan advanced course ɗin naira 20,000 ne. Wanda yake da buƙatar wannan advanced course ɗin ya duba link na wannan bidiyon da yake kalla. Akwai link ɗin, sai ya clicking, sai ya join wannan advanced course ɗin, ko kuma ya making payment ta wannan account number da yake gani akan screen ɗinsa. Idan ya yi payment sai ya turo receipt ɗinsa a lambar da yake gani akan screen ɗinsa. Zan ba shi access ga wannan course ɗin. Naku har kullum Umar Daneji, CEO Daneji Academy, nake cewa ma'assalam. Ma haɗu a